rumiya tare kullun ehlan ehlani wai miya sunan ka na rago sunan ka na zane to Allah kida me sunan mu gwarko ahmadu a sunan mu wai gwarko gwarko a jirgi kai wanga dan shankalalle da wanga katan suna gwarko ina lahi a saba ka jankirdo ko baleri kai tsaya in tambaye ka barin ka zo gida na ne kai mirshin mutunci ko me wai a ka san abin da yasa shankalalle ni ganka da wanga katan suna nice da a saba ka ko jankirdo ko baleri ko oruji kai na baleri wallahi